laraba dai 8 ga watan Afrilu sababbin mutanen da aka gano suna dauke da kwayoyin cutar coronavirus a ƙasar Nijar sun tashi kamar haka. Sun tashi mutane 64 da aka tabbatar na yau sun kamu da cutar COVID-19, daga ciki mata 17, maza 47. Daga cikin 64 kin ɗaya ɗan jihar Talabiri ne, guda kuma na jihar Tawa. Kawo yanzu ba a samu rasuwa ko ɗaya ba daga cikinsu. A takaice kawo yanzu an samu masu ɗauke da cutar COVID-19 a Nijar su 342. 303 suna ɗaukan magani, 28 sun samu sauƙi, 11 ne suka rasu. Da wannan dama ce gwamnati ke ƙara jan hankalin al'umma da cewa da zaran kaji masassara, tari ko mura, matsalar numfashi. Sannan ya ce a ci gaba da ɗaukan wannan matakan guda 5 da aka shata. Ku kiyayi gangamuwa da jama'a, ku saka takunkumi, a kiyayi taɓa baki ko ido ko kuma hanci. Ku zauna a gida, idan akwai matsala ku kirayi lamba 15, sannan a kiyayi bulaguro. Wannan shine sakamakon da ofishin ministan kiwon lafiya ya fitar a yau game ga waɗanda suka kamu da cutar COVID-19 ko mu ce coronavirus na yau.